Ku danna mana alamar liking, subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin a rika sanar da ku da zarar mun saki sabon bidiyo. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين حبيب إله العالمين العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa da suke tare da mu a daidai wannan lokaci mai albarka, ina muku fatan alkhairi. Cikin wannan ɗan mintoci a daidai wannan lokaci nake so in yi amfani da wannan dama wajen isar da wani ko ce wajen isar da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da yin tsokaci akan wani surutai da shirbici da wani yake ya fito ya yi, musamman abin yana da alaƙa da ya magana a kanmu. Kamar yadda muka saba, mutum in ba ya yi magana a kanmu ba ruwanmu da shi da abin da yake yi. To amma matukar muna raye, kuma matukar mutum zai yi magana a kanmu, ya faɗa abin da ba daidai ba, ya faɗa abin da ba haka ba ne, to a shirye muke. Mutum in ya faɗa, mu ma za mu faɗa. In yi ƙarya, za mu warware ƙaryar da yi. A batu ne akan wanda ake kiransa ko ake mai laƙabi da mai dubin isa, wanda za mu ce mai mawaƙi, ko kuma yanzu za mu ce mai gashi nan dai yadda yake. Usman mai dubin isa, kamar yadda ake kiransa, ya fito ya yi wasu maganganu a kan janabin na Fatima salamullahi alaiha. Sannan kuma a cikin maganganun da ya yi, ya kama sunanmu, wato mu 'yan shi'a, ya yi mana ƙarya, ya yi mana sharri, wanda dalilin haka ne za mu yi ainihin wannan ɗan takaitaccen zama. Amma banda ya kama sunanmu ya ce 'yan shi'a, to ba ruwanmu da shi. Da iya rigimarsa da 'yan fadimiya ne, ya je can, to tsakaninsu ne wannan. To amma ya kama ya ce 'yan shi'a da ku nake. To duk ɗan halakku an aka ce aka faɗe shi, to dole ya fito ya yi magana. Shi sa muka ga ya zama wajibi mu fito mu warware jahilcin da ƙarya da shirbicin da wannan bawan Allah ya yi, duk da bai cancanci mu mayan masa da martani ba ko mu yi tsokaci akan abin da ya faɗa. Ko babu komai, magana ce wacce ba ta ilimi ba, kusan magana ce ta 'yan tasha, domin ya yi wajen minti nawa yana magana zagi a shar yadda ka san ba ma guji. To amma dai ko ba a mai yadda masa raddi da yaren da ya yi magana ba, to alal aƙalli za a ɗauki wani salo wanda yake mai kyau, insha Allah, a warware abin da ya faɗa. Shi da wannan bawan Allah Usman mutum ne wanda yake asalinsa ya taso a cikin 'yan ɗariƙa, ko iyayensa kusan duk 'yan ɗariƙa ne, musamman ɓangaren Tijjaniya. Kuma shi ma a farkon al'amarinsa ya fara tasowa a ɓangaren wannan al'amarin ne, wanda ta dalilin haka har ya fara waƙe-waƙe ne ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda daga sanda ya fara al'amarin nan nashi a birnin Kano, a cikin tsakiyar garin Kano, wanda ya ci gaba da yana yin wannan harka ta waƙe-waƙe da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda a wancan lokacin har shewunan ɗariƙa yana yi wa waƙa. Wasu ya yi kamar Shehu Ibrahim, har Shehu Malam Nasir Kabara ya yi musu waƙa. Tafiya ta tafi ya zamanto cewa ya fara yin wasu da'awoyi. Yana da'awar shi zai je zai yi yaban annabi kai tsaye, soyayya annabi kai tsaye, zai je gafa da annabi kai tsaye, ba ruwansa da shehunai da wasu abubuwa irin waɗannan, wanda ya ci gaba da yin waɗannan abubuwan tsawon lokaci na ainihin maganganu akan wasu malaman ɗariƙa da dai saɓanin da ya same su da yawa. Mutane sun san me ya faru. To kwatsam yau kusan kwana uku ko hudu, ko kwana uku ko haka,
na ga a kafafen sadarwa ana ta rubuce-rubuce a kansa. To gaskiya ban tsaya na duba bibi mai ba, domin na san me yake faruwa musamman tsakaninsa da 'yan faira da 'yan ɗariƙo, abubuwan da suke faruwa. To shi sa ba tsaya na bibi abin ba, kawai dai na ga ana rubutu haka akan yayi wata magana, to ba ma san me akan me ya magana ba. To sai daga baya kuma sai na ga na samu shi ainihin murya, sauti na murya akan abubuwan da ya faɗa, sai na ga ashe yayi magana ne akan abin da ya shafi Sayyida Zahra salamullahi alaiha, da abin da ya faru yana yin kamar raddi ga wasu 'yan Fadimiyya, har ya kama sunan 'yan Shi'a, ya ce da 'yan Shi'a shine dalilin yasa muka yi magana, amma banda ya ce 'yan Shi'a to amma ba ruwanmu da shi, da idan ya ce 'yan Shi'a ba da iya 'yan Fadimiyya ne tsakaninsu ne wannan, to amma ya kama suna ya ce 'yan Shi'a. To ya yi maganganu waɗanda suke da yawa, wanda zan danna abin da ya faɗa sannan in yi tsokaci akan abin da ya faɗa din, ko in yi martani ko kuma in warware shi ba har da ya faɗa, domin maganganu ne yayi yadda ka san maganganu na 'yan tasha, abu ne duk magana ɗaya sai ya dura zagi, ya yi ashar da abin da ya kama da haka, da sunan ko kauna annabi ko kara annabi ko shi masoyin annabi ne, da abin da ya kama da haka. Ba a kara annabi da jahilci, ba a kara annabi da ƙarya, ba a kara annabi da wauta, ba a kara annabi da zagi da abubuwa na rashin tarbiyya. To amma duk su ya nuna a cikin wannan sautin muryar nasa, kamar yadda za mu danna mai sauraro kuma zai ji abin da ya faɗa, wanda maganar kamar yadda na samu ni na samu kusan sauti na kamar minti 10 da sakan 57, wanda a farkon sautin yana cewa billahi la ilaha illallah, a garin kana ganin cewa kai a gidan annabi kake, ashe kai makiyin annabi. Haka ne mana cewa suke so kayan annabi suke so, ashe ƙarya suke ba kayan annabi suke so ba. Ya'yan annabi su yadda a ɗora wani mutum a saman annabi, sai gashi kai kana ɗora wasu, kana ɗora su a saman annabi. In za su fito kallon ka sai sun gore uban ka za su ci mu taya su. Duk wanda ya ci kayan annabi ne ke cin albarka na faɗi ba ubansa ya ci wata. Ka taɓa ganin annabi ya ci daraja wani, ko annabi ko mala'ika ko mursali? Allah ya halitta da annabi zai ci albarkata, Allah ya halitta da annabi dangwala. Me zai dangwala a gabai kamar in ba ku sani ku sani ba fagen da za ku shiga mutane ku ce wai za ku ce wai ku daidaita mana annabi da wasu halittar. Allah bai daidaita ba. Duk wanda ya daidaita ubansa ya ci wata. Wai da suka ce suna kauna ƴaƴan gidan annabi Muhammad, inda gaske suka kauna ƴaƴan manzon Allah, yaya aka kuka shekara kuna yabon su? Rana ɗaya na hauka sai na ga ku ashe babu ne. Ku zo koyi kaunar annabi daga gidan annabi Muhammad. Ku daina koyon kaunar kowa a gurin jahilai. Ku daina koyon kaunar annabi kaka koya a gaban jahilai. Sai kai ka wuce bil fa'ida. Akwai lokacin da a ce wani ɗan annabi ya sa annabi, akwai lokacin da a ce sahabin annabi da yake da annabi zai yi sai na da annabi ɗaya ne, saboda annabi ya ce ana min aliyu wa aliyu minni, sai ka ce annabi daga ali ke, annama daga annabi yake. Me ake nufi da wani? Ku ce karatu zai samu ɗan masu ilimin gaske su fassara musu. A nan ba iskanci ake buƙata. Manzan Allah ya aliyu jini na ne, ni ma jinin sa dan tsatsan mu ɗaya da shi, haka annabi ke. Ba wai ni aka halitta wasu wace wai an halitta annabi ne da ali. A ce uban hukuma Allah ake magana, kana min magana da ma sai na ali ne tsige ko ka kai, ko da ke ba ita kai ba a tsige maka kai. Haka ake soyayya sai na ali. Sai ka zo kaji sai na ali ya fi annabi, ko a sai na ali shi daga annabi, ko ku ce wa sai na ali wai shi ne aka wai jibril ma wai mai sirri, wai jibril ma mantawa yi wajen sai na ali aka aiko shi a uwar ku. Duk wanda ya faɗa ka uban sa ci wata ina neman sa a ga yan shi'a da yan fadimiya. Na fadima ba ta tare da yan fadimiya. Duk wanda ya ce shi dan fadimiya ne ku ce sako daga gare ni, ba ta san sa saboda kalmomi da yawa, saboda kalmomi da yawa.
mu dai mun san tutar mu annabi ne kawai wallahi to ba komai bane zan tsaya ina duka maganganun da zan tsaya duka in bi su, amma zan dauki waɗanda masu muhimmanci daga ciki in yi ta'aliki akai. A farko yana magana ne akan cewa kamar yadda muka ji ya kama ya ce aje a ga 'yan shi'a da 'yan fadimiya, yana cewa a gaya musu kamar yana nasabta musu cewa sun ce imam ali salamullahi alaihi ya fi manzan Allah, suna cewa sai da fadima ta fi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko tana cin albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko kuma yana cewa sannan kuma ya kawo wata magana wadda shirbici ne, an daɗe da daina yin wannan shubahar da wautar cewa 'yan shi'a sun ce wai mala'ika jibril ya yi kuskure ne wajen isar da saƙon ainihin manzanci, wai a ƙa'ida imam ali ne annabi, amma mala'ika jibril ya yi kuskure ya ainihin kawo annabta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan abin dariya ne, an daɗe da daina yin wannan shirbicin. To amma daga sanda mutum ya yi magana za ka san waye shi ne. In jahili ne yana magana jahilci zai fito daga bakinsa, haka in mai ilimi ne in yi magana za ka ji ilimi, yana da awai ilimi su suka sani, yana fassara maganganu. To amma duk jahilci ne a cikin magana, domin abu ne wanda yake a bayyane. In za a danne shi a yanka ba zai kawo ɗan shi'a da ya ce imam ali ya fi manzan Allah ba zai kawo ɗan shi'a da ya ce na Fadima ta fi manzan Allah, ko annabi yana cin albarkacin na Fadima, ko kuma cewa wai mala'ika ya yi kuskure ne kawo annabta ga manzan Allah maimakon imam ali alaihi salam. Wannan duk shirman banza ne. Allah tintin ya riga ya zaɓi wane ne annabi ya aiko shi. Abinda 'yan shi'a suke cewa shine imam ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fi dukkan sahabbai daraja da matsayi da martaba, kuma da dalilai suke faɗa, ba wai aka shata suke su faɗa ba. Suna cewa imam ali ya fi kowa a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, banda annabi babu wanda ya fi imam ali alaihi salam a duk halitta. Haka 'yan shi'a suke cewa, amma 'yan shi'a ba sa faɗa abin da ka faɗa na ƙarya da shirbici, wanda imam ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da kansa imam ali ya faɗa yake cewa shi bawa ne, wato khadimi daga cikin bayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine aqidar mu. Duk matsayi da cika da martaba da imam ali alaihi salam yake da ita, to ba komai bane face bawa daga cikin bayi, wato mai khadimi daga cikin khadiman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine aqidar mu akan imam ali. ba ma kai shi matsayin Allah. Wanda ya kai imam ali alaihi salam matsayin allantaka ya kafirta, kowane ne, guluwi ne. Wannan shine abin da in shi suke cewa. Kuma imam ali alaihi salam da kansa ya faɗi wannan magana, yace inna ma ana abdun min abidi muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda zan karanta a cikin ɗaya daga cikin ruwayoyin da ya zo a cikin littafin shi'a mafi daraja ko lamba ta ɗaya, wato wannan littafi na usulul kafi. Ya zo a cikin wannan littafi a babul a juz'i na ɗaya, babul kauni wal makani, a kitabut tauhid, a ruwaya ta 240, a kuma lambar ruwaya babin ainihin fardi a ruwaya ta 8 da ya kawo a Sheikhul Kulaini rahmatullahi alaihi a shafi na 113 a cikin usulul kafi juz'i na 1. Ya koro isnadi har yake cewa an abi abdullah qala ata habrun min al ahbari أمير المؤمنين عليه السلام فقال يا أمير المؤمنين متى كان ربك؟ قال ويلك إنما يقال متى كان لما لم يكن، فأما ما كان فلا يقال متى كان قبل القبل بلا قبل وبعد البعد بلا بعد ولا منتهى غاية لتنتهي غايته. فقال له أنبي أنت؟ فقال لأمك الحبل إنما أنا عبد من عبيد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. wannan ruwaya cewa daga Imam Ja'far Sadiq salamullahi alaihi, cewa wani daga cikin malaman kiristoci ya zo ya tambayi Imam Ali alaihi salam, yake ce masa, yewa Imam Ali alaihi salam tambaya, yake cewa Imam Ali yaushe ubangijinka ya kasance? Haka ya ce Imam Ali mata kana rabbuk. Imam Ali alaihi salam ya ce kai canka, yake cewa ai ba a tambayar cewa ubangiji yaushe ya kasance, ana tambayar yaushe aka kasance ne. Ana yin wannan tambayar ga wanda ya kasance bai kasance ba sannan ya kasance, shi ake cewa yaushe ya kasance. To amma shi ubangiji tuntuni dama yana nan, ba a tambayar yaushe ya kasance, ba shi da farko ba shi da ƙarshe.
to mahallin shahid inda shi wannan faqala lahu sai yake ce da Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake ce Imam Ali anabiyun anta, shin kai annabi ne? faqala sai Imam Ali alayhi salam ya ce masa li ummika alhabl, yake ce masa kai canka, inna ma ana kadai dai ni Ali dan Abi Talib abdun min abidi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bawa ne daga cikin bayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abin da aka rawaito a cikin littattafan yan shi a littafi mai daraja ta farko usulul kafi, cewa Imam Ali yana faɗa da bakinsa yana cewa ni bawa ne daga cikin bayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma dan me za ka yi wa yan shi'a ƙarya ka zo ka ce wai yan shi'a sun ce wai Imam Ali ya fi annabi? A ina yan shi'a suke kudurta haka? A ina yan shi'a suka ce sai da Fatima ta fi annabi, ko ta fi shi daraja, ko tana ɗaukan matsayi daga gare shi? A ina aka faɗa haka? In banda jahilci da shirme da shirbici, ga Imam Ali a cikin littattafan yan shi'a yana cewa shi khadimi ne daga cikin khadiman manzan Allah. Duk cika da matsayin Imam Ali yake cewa ni ban wuce komai ba face khadimin manzan Allah, duk da girma da daraja da yake da ita. Na yan shi'a suna cewa Imam Ali ya fi kowa bayan manzan Allah, amma yan shi'a ba sa cewa Imam Ali ya fi manzan Allah. Wannan shirme ne da ƙarya da kucanka. Kuma yan shi'a ba sa cewa wai mai Imam Ali annabi ne. Hadisi sarihi manzo Allah ce babu annabi a bayana. Duk wani matsayi da annabi Haruna yake da shi a wajen annabi Musa alkana da shi a wajena, amma babu annabi a bayana. Wannan hadisi ne tabbatacce a cikin littattafan musulunci. Kuma batun annabta, ta za a yi mala'ika Jibril? Na farko mala'ika Jibril ma'asumi ne, ta za a yi kuskure ya sabo? Aqidan mu mala'ika Jibril ma'asumi ne, baya kuskure. Ta za ka ce mala'ika Jibril ya yi mantuwa wai ya kawo annabta wajen wani ba Imam Ali alaihi salam ba? Ya kawo annabta ga manzon Allah ya yi kuskure. Ta ina? Duk shirme ne da shirbici da zancen banza. Yan shi'a ba sa da awa haka. Littattafan yan shi'a ba sa da awa cewa yan shi'a ba sa da awa Imam Ali alaihi salam Allah ne, astaghfirullah, ba sa da awa cewa annabi ne shi, ba sa da awa cewa ya fa annabi, ko annabi yana ɗauka albarka daga wajen Imam Ali alaihi salam kamar yadda ka faɗa, ko annabi ya yi mala'ika ya kuskure. Gashi Imam Ali alaihi salam mun karanta yana cewa shi bawa ne daga cikin bawan mayin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai ruwayoyi da yawa a cikin littattafan yan shi'a da suka tabbatar da haka. In ƙara karanta wata ruwaya ya zo a cikin littafin al-ihtijaj na Sheikh Tabrasi a juz'i na 2 shafi na 23. Yana kawo ruwaya yake cewa an amirul mu'minin alaihi salam, Imam Ali tsiya da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa la tatajawazu bina al-ubudiyyata thumma qulu fina ma shi'tum walan tabghu wa iyyakum wal ghulu ka ghulu fa inni bari'un min al-ghaliyin. Imam Ali tsira da amincin Allah yake cewa kada ku wuce gona da iri akan mu, wato kada ku kai mu ku wuce da mu matakin da ba na bayi ba, ku kira mu da abin da ba bayin Allah ba, inji Imam Ali. Yake cewa thumma qulu fina ma shi'tum, sannan ku faɗa duk abin da kuka so a cikin yaban mu, amma duk abin da kuka faɗa wajen faɗa falala da girman mu, Imam Ali alaihi salam yake cewa ba za ku kai makurar girman mu ba. Sannan yake cewa na hane ku da wuce gona da iri, wa iyyakum wal ghulu ka ghuluyin nasara. Imam Ali yake cewa na hane ku da ku yi wuce gona da iri kamar yadda kiristoci kenan suka wuce gona da iri akan Annabi Isa, suka kira shi da ɗan Allah ko yanki na Allah. Yake cewa fa inni bari'un min al-ghalin. Imam Ali alayhi salam yake cewa nayi baran ba ni babu masu wuce gona da iri. Wannan a cikin littattafan yan Shi'a, wannan shine aqida yan Shi'a. Duk wanda ya ce wa Imam Ali Allah ko ya kai shi matsayin rububiyya a wajen yan Shi'a kafiri ne, najasa ne, ya kafirta, ba musulmi bane ba. Wannan shine aqida ɗin Shi'a. Amma ka zo kana yi wa ɗan Shi'a ƙarya ka ce suna cewa Imam Ali alayhi salam maganganu irin waɗanda kake faɗa. A wata ruwaya Imam Ali tsira da amincin Allah yana cewa la tusammuna arbaban, kada ku kira mu da alloli, wa qulu fi fadlina ma shi'tum, amma ku faɗi duk abin da kuka so a cikin falalan mu, fa innakum lan tablighu min fadlina kun hama ja'alahu Allah lana. Yake cewa duk yadda kuka kai ga falalan mu, inji Imam Ali, yake cewa ba za ku kai kololuwar abinda Allah ya bamu na matsayi ba za ku faɗa ba. Wala mi isharar ashir, ba za ku faɗe ɗaya bisa 10 ba, ɗau ɗaya a cikin 10 to shi ma a raba shi 10 a ɗau ɗaya. Imam Ali alayhi salam yake cewa ba za ku faɗa a cikin falalan mu ba. Wannan ruwaya tana a cikin Biharul Anwar juz'i na 26 shafi na 6. Imam Ali tsira da amincin Allah ya ce kar ku kai matsayin Allah taka
ku faɗa abin da ya kuka so ku faɗa a cikin falalanmu, tare da tsayuwa da a ƙa'idojin faɗar falalarsu da yabansu da abin da ya zo tabbatacce. Amma ba inda in shi suka ce wai manzo Allah ba shi bane a ƙa'ida annabi, Imam Ali ne mala'ika Jibril ya kuskure. Wannan abin dariya ne, an daɗe da wuce wannan matakin. Haka in shi ba sa cewa Imam Ali ya fi manzo Allah ko sai da Fatima ta fi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In shi ba sa faɗa haka. Na'am, suna cewa Fatima tsoka ce daga manzo Allah, Fatima zuciyar manzo Allah, Fatima ruhin manzo Allah, kamar yadda ya zo a ruwaye. Imam Ali nafsin manzo Allah, wa anfusana wa anfusakum a cikin alqur'ani. Ni da alhaski ɗaya ne. Akwai falaloli na Imam Ali da yawa, amma in shi ba sa faɗa kamar yadda ka faɗa kake zo kana musu sharri da ƙaye. Wannan ya nuna wautarka. Shi sa aka ce da jahili ya yi shiru da mutane ba su yi saɓani ba. Inda ka je kana yin maganganunka da 'yan Fadimiyya ba ruwanmu da kai, amma ka kama sunan mu ka ce 'yan Shi'a kuma ka danganta mana wannan cewa imam annan abin dariya. Wai mala'ika Jibril ya yi kuskure, mala'ika Jibril da yake masumi baya kuskure, Allah ya aiko shi. Abin dariya ne, an daɗe da wuce wannan. Wahabiyawa tuntun suka daina yin wannan shubha, su ne suke yada irin wannan cewa 'yan Shi'a sun faɗi kaza sun faɗi, to ko su Wahabiyawan ba sa kayan irin wannan shubha. Ka zo kana zagi na wauta da jahilci da abin dariya. Sannan wannan kenan karo a gaba ta farko daga cikin abin da za mu tsokaci a kai. Sannan ya ci gaba da cewa wallahi in muka daga tuta annabi duk halitta Allah za ta zo gurin duk wanda har annabi sai ya zo, ai annabi ma ita yake daga. Astaghfirullah. Wai yana da awar su ne masoya manzo Allah na gaskiya, su ne masoya manzo Allah na hakika. Yana cewa wai idan suka daga tutar manzo Allah, wai har manzo Allah sai ya zo, wato manzo Allah zai zo ya bi su. Wane ne kai? Manzo Allah da zai zo ya bi ka, waye kai? Me aka yi ka? Ka ce wa manzo Allah in ka daga tuta wai annabi ma kai zai zo ya bi. Astaghfirullah. Wane ne kai? Me aka yi ka? Saboda takama da jin kai da jin nafsu ya kai yana ganin cewa tutar da yake dagawa yana ganin shi yanzu shine masoyin manzo Allah na gaskiya, kowa ba akan daidai yake ba. Ya kai yana cewa wannan tutar tashi har manzo Allah shi zai zo ya bi. Annabi ma tutar sai yake daga. To na cina daga tutar annabi duk ƴaƴan annabi wajen wanda su duk halitta ranar kiyama kai wanda ake neman ba annabi Muhammad ba yace wa biyadi wa'il hamdi annabi Muhammad ce hannuna tutar yabo ta ranar kiyama. Larabcin ma an ja wa biyadi liwa'il hamdi, la wa biyadi liwa'ul hamdi shine daidai. Almuhim yana cewa wai shi yanzu tutarsa shine masoyin manzan Allah, tutarsa ba wai kowa tutarsa zai zo ya bi, da manzan Allah ma tutarsa zai zo ya bi. Subhanallah, yana nuna shi ya kai yanzu ya kafu. Tutar da annabawa suke jira su a ƙarƙashin ta. Kai annabi ma da yake ba ta cewa Adamu wa ma dunahu tahta liwa'i, da Adamu da wani Adamu duka kowa tana ƙarƙashin tuta. Ka gaya mun ka ce akwai wanda kuma zai ɗaga tutar ba shi ba, akwai wanda ake canja annabi da shi. Ana canja annabi da na Fatima, ana shiga mutunci da na Fatima, ana shiga da santa amma ba a shiga da sunanta, da santa ake shiga. In ka so manzon Allah an nuna mana kana son ƴaƴansa, amma ba a ce ka ɗauko ƴaƴansa kana gwada su da annabi ba. In ka gwada ƴaƴansa da annabi za mu ci ubanka ne. Kuma mu roƙi Allah mu ce Allah ka nuna mu a ranar kiyama ga ƴaƴan annabi ga mu a ga waye nasu, waye nasu. Saboda kun kuna maganganun banza a gari kawai, ko ku dinga ga sai na Fatima aka ce ko wanda iska ne ke banna na Fatima, ku gaya musu in ba su je ne ba ta ba zan ci uwarsu wallahi. Na Fatima irin yan iskan can ne irin na kaula ce, ko wanda iska ne ke banna na Fatima, ko jahilci ne ke banta. Duk wanda bai kowa makaranta ba uban sa tuwata ba karatu su karatu su zo su ji yadda ake banna na Fatima tun Zahra, ba tsaya ake. Yana cewa kamar yadda muka ji, yana nuna su ne dai masoya na hakika, ko ranar alkiyama aka je su za a kira su ne masoya na hakika. Wa ya baka zamana, wa ya baka lamanin cewa kai ne masoyin na hakika, har da kake ganin tutar ka ce kawai, har kana ji cewa tutar ka duk masoyin annabi na hakika tutar ka zai zo ya bi. Wa ya baka zamana? A ina ka samu wannan zamana? In ban da shirbici da shirme.
kana nuna shi ya iya yaban na Fadima har yana cewa su daina shi ya kamata ya yi yaban. Abin dariya, abin takaici. ake yabanta ba haka ake ba baban ta ake yabo in an tafi kamar baiti 100 sai a ce na fadi ma ai gidan annabi to an yabe ta kenan ba a ce ka tira awa ɗaya kana yin mutum ba a gaya maka haka wa aka ce kai ba idan yayin annabi suka tari yanzu so suke kai musu maula a ce ga yayin annabi sun zo a kujera mu ma ga mun zo sai aka ce ga mawaka sun zo za su yi yabo dan uwarka in liki kake so to ba za su yi ma ba. Yana cewa ba inda aka ce ka yabi na Fatima. Daga nan matsalarsa ta fara. Shi yana da wani tunani tun da har yana yaban shehun nan. Ni kai yara sa akwai waƙoƙin da ya yi wa Shehu Ibrahim waka, ya Shehu Barhama ya mai halin girma, ya yi wa Shehu Nasir Kabara waka. Yana cewa ya Nasir Kabari ya abin fahari. Amma da baya da ya karkace yana ganin cewa shi zai tafi kawai kai tsaye. Ko ba da shugaban kasa ba za ka tafi kai tsaye ba. Balantana fada manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma dai a haka yake cewa a ainihin wai ba inda aka ce kai bana na Fadima. Wai yadda ake banna na Fadima shine kai taiban annabi sai kai kamar baiti 100 sai ka dan rabo ta kai mata baiti 1. A ina aka faɗa haka? Shirman banza. Kuma ya kasa gane cewa ya banna na Fadima salamullahi alaiha. Yaban manzon Allah ne. Yaban annabi yaban na Fadima ne. In kai bana na Fadima kamar kai yabi manzon Allah ne. Haka in kai yabi manzon Allah kamar kai yabi na Fadima ne. Domin duk sanda ka je kai yabin mutum saboda mahaifinsa kai yabe shi kace na yabe ka saboda mahaifinka to ai ka yabi mahaifin nashi ne. Haka in ka yabi mahaifin kace na yabe ka saboda misali danka ka yabi dan ne. To duk wanda ya yabi na Fadima ne duk abin da zai faɗa a ciki yana kambama na Fadima yana girma yana jingina ta kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kina hakika yaban na Fadima yaban manzon Allah ne. To amma saboda ainihin damsul basirat ya kasa fahimta haka yana ma iya rabewa shi duk soyayya tashi ashe ta ƙarya ce yana iya rabe tsakanin yaban na Fadima da yaban manzo Allah. Ai duk masoyi na hakika duk sanda yake yaban na Fadima to ji yake shi fa kamar annabi yake ba. In dai masoyin ne na hakika in yana yaban na Fadima zai dinga ji kamar annabi yake ba. Domin duk abin da ya faɗa zai ringa jingina ta ne ma da annabi. Da kai da mutum zai zo ya bayyana na Fadima ya yabe ta har ya gama bai kama sunan manzo Allah ba dai ai ga baki ɗaya zai zamanto cewa kamar annabin ya yaba annabi ne lazimin magana sa annabi yake yaba. Za a ce na faɗi ma tsokar manza Allah ce, na faɗi ma kaza ɗin manza Allah ce, na faɗi ma ƴar manza Allah ce, na faɗi ma kaza ce, ta samu ko duk abin da ta samu da na faɗi ma da manza da Imam Ali duk abin da suka samu sun samu shi ne daga manza Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya zaɓe su ne zaɓaɓɓun ubangiji a cikin halitta. To amma shi yana iya rabe su yana da awar soyayya yana ganin cewa shine masoyin manzo Allah na hakika kuma amma yana iya rabewa tsakanin soyayyar na Fadima da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Har yana cewa wai a ina aka ce a yabi na Fadima. Ya samu matsala daga tunaninsa ya samu matsala yana ganin cewa shi kawai babu wani wasuɗa da wane ne to da yana ganin cewa ai su Shehu Ibrahim Inyas duk bai kamata a su ba suna shiga tsakaninka da Annabi ko abin da ya kama da haka su ma batattu ne abin da na Fadima Shehu Ibrahim Inyas ce. To ya ɗauko wannan tunanin da yake akan shehunan ɗariƙa ya ɗabbaƙa shi ya aikata shi akan na Fadima. Yana ganin cewa shehunan ɗariƙa ba su cancanci a yabe su ba. Na'am, ka faɗi kana da haƙƙi ka faɗa na tsakanin ku ne. Amma yana ganin cewa na Fadima ma ya ɗauko wannan tunanin ya sa mata a kai. Tare da cewa yaban na Fadima yaban manzon Allah ne. Kuma duk ihu da shirmin da yake yi ba inda zai kawo babu wanda ya wuce na Fadima ta fi manzo Allah a yan shi'a in akwai kuma ya kawo rigimar ka da yan Fadimiya wannan tsakanin ku ne amma ba a yan shi'a da kace yan shi'a a gaya musu to ka zo ka nuna inda yan shi'a suka ce Imam Ali ko na Fadima ko ɗaya daga cikin a'imma na shi'a ya fi manzon Allah a ina aka faɗa ka ko cewa wai daga annabi daga wajen su yake samun albarka a ina aka faɗa ka babu shirme ne da shirbaci kawai ya yi maganganu ya ci gaba da cewa kana ta yabanta wallahi ko likin za ka gani ba abin da su yi maka kallon kama su ce wannan me yake nufi ne mun zo muna jiran yabi babanmu muna so yabi baban baba ya zo kuma ina bambadanci har da sako daga ran da kai sabo sai wannan ma na mu bane ba ma na annabi Muhammad bane da aka duk wanda zai bi annabi Muhammad ko ya ɗan gidan manzon Allah a gaya masa je karatu idan ba haka ba watan faɗa da shi ya kama da mu da
kamar yadda muke da yan faira ɗin hakika haka na yi kula da yan fadimiya idan akwai wanda ke gani na da magana ya fito imin magana duk wanda ya ƙara taɓa na fadima da sunan yabo za mu ci uban san adam duk wanda ya ƙara cewa da annabi da ita daidai ne kan ya ita ɗan kwasa annabi iya yaban da yi mata cewa yi faɗi mata bi a tun min ne ce tsoka ce daga gare ni wannan shine karshen yabo duk wanda zai bita a nan ake so ya tsaya biyan bukatu annabi ce ba shi ke biyan bukatu wa ke biyan bukatu Allah in aka yi ruwa wa'i Allah dan wa'i shi ya gada ma suke cewa wai dan na faɗi ma ake ruwa idan na faɗi ma ta fito uban ko za ta ci ba ita ba za ta fito ma ta yi muku yawa a ban mu da ku dan uban kun faki da na faɗi ma in iska kuna neman kuɗi 300 200 dan uban kun in za ku so babanta ku so babanta in za ku yi addini aiki ku yi addini aiki da kowa ne idan mutum yana so cike da imani ya tsaya yi abin da Allah ya shaddata masa a cikin bin annabi Muhammad kar ka yadda wani sakin zo a ruɗe ka da wani abu ba annabi ba za a halaka da kai billahi la ilaha illa Allah duniya kuke bukata to ba za ku same ta ba da ƴaƴan annabi ku tara kuɗi ba za ku same shi ba Allah ma tsine musu albarka yau zai yi a ce mai so iya da ɗaunar ƴaƴan annabi kuma ya haɗa kai da mushrikai za a yi su sai gashi sun haɗa kai da mushrikan sai gashi mushrikan sun zo sun ce ita ma Allah ce na ce ita ba Allah ba ce amma ku kuma uban ku ya ci kwata haka za a daɗa duk wanda ya ce ita Allah ce to ku ce shi ɗin ya zo muna rigima da shi ifada ayat da Allah ya faɗa kai muna hadisin da annabi faɗa duk wanda ya ce mata Allah ko duk wanda aka ce mata Allah in shiru shi ma mushriki ne kuma duk wanda aka ce mata Allah a gabansa ya hai rawa yake ma ina jin daɗi an kan bidiyo da yawa na gaggani an kan bidiyo da yawa na gaggani abun mamaki hadda Buhari a ciki da bidiyo wai Buhari ana cewa ai annabi Allah kuma ina tsalle Buhari zaka ci ubanka zaka mutu ba imani duk wanda yake so cika da imani duk wanda yake so cika da imani idan aka yi ƙarya a gabansa aka ɓata 'ya'yan manzon Allah fitowa zai ce ƙarya kuke da alama ƙaunar da kuke 'yan manzon Allah ƙarya kuke da alama giri alama ta fito fili har a ce mata Allah kuma kun shiru dan uwarku bari dan uwarku a ce mata Allah kuma ku dinga tsalle kuna munna har ku status a ce wannan wai ya zubi Allah ku ce wai mahajubi ne ba zai gane ba uwar ku ce mahajubiyar mu ba mahajubi bane idan mu tare muna nan cikin bin annabi Muhammad duk wanda ilalata bin annabi wallahi za mu fasa maka kai da hujja yana dai ta maganganu kamar yadda muke ji yana nuna kamar cewa yana dangantawa sun ce in yan faɗi miya yake magana su wallahi ba ruwanmu da shi'a yana nuna cewa an ce na faɗi ma Allah an ce kaza an ce kaza an ce kaza misali a ɗauka a ce wanda sai ka hukunta yadda ya faɗa misali da wannan maganar da ya faɗa kuma misali in yan shi'a kamar da ka kame sunan yan shi'a ka taɓa jin yan shi'a sun ce na faɗi ma Allah ka taɓa ji a ina suka faɗa a ina kuma ya faru a ina aka rubuta a littafi ne ƙage ne da zancen banza ba inda aka faɗa ƙage ne ba inda aka faɗa to yana ta nuna cewa su ne masoya na hakika su suke wani hakika su ne masu girmamawa na hakika su ne kaza su ne kaza su ne kaza banda zagi kamar ɗan tasha kana zagi in kai masoyin annabi ne ko mai ban annabi ne ko kai malami ne ko ma kai wane ne a matsayin da kake ɗauka kan kake nuna kanka shin daidai ne masoyin annabi ya zo ya dinga zage-zage yana wane ne zagi ko a yan tasha ba sa wani irin zagin nan da kake duk magana ɗaya biyu sai ya ɗura a shari'a ya yi zagi banda ƙarya da kake yi wa mutane kana musu sharri a ina yan shi'a suka faɗa haka a ina yan shi'a suka faɗa inda yan shi'a kake an faɗi miya tsakanin ku ne da su idan su da su kake amma yan shi'a kamar da tun a farko ka kama ka ce yan shi'a da kowa ma kake a ina yan shi'a suka faɗa haka a ina yan shi'a suka faɗa haka ko suka ce imam ali ya fa Allah ko na faɗi ma ta fa Allah ko ina na faɗi ma Allah ce ko imam ali ya fi manzo Allah ko imam ali a manzo Allah daga wajen sa yake samun albarka in yan shi'a ko a ina yan shi'a suka ce ainihin a imam ali
shine annabi a ka'ida mala'ika jibril ya kuskure a ina in shi aska faɗa ka mun dai karanta gashi imam ali alayhi salam yana cewa inna ma ana abdun min abidi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa ni bawa ne daga cikin bayin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ma'anar bawa anan shine khadimi, ni mai hidima ne daga cikin masu yi manzo Allah hidima. haka imam ali alayhi salam ya faɗa a cikin littattafan yan shi'a, kuma haka shine aqidar yan shi'a. yan shi'a sun ce imam ali alayhi salam ya fi kowa bayan manzo Allah, na'am, amma yan shi'a ba su ce imam ali ya fi manzo Allah ba, domin duk wata daraja da kaza a ce za a jingina imam ali sai a ce ga manzo Allah ya same ta, ko shine kaza a wajen manzo Allah, ko shine kaza a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. to amma kage da sharri ya sa ka zo kana ta maganganu na jahilci, babu lissafi, babu kan gado. to akwai maganganu dai da yawa, bana so in tsawaita akan duk maganganun da ba su wani mahallin shayin. nayi ta'aliki akan magana mafi muhimmanci wannan da ya ce wayan shi'a sun ce su suka faɗi wannan magana. ina yan shi'a suka faɗa? an sun faɗa ya fito ya faɗa a ina, ko a ina ya gani, ko a ina ga dan shi'a da ya faɗa ka misali. da haka ni ina ganin cewa wannan abubuwan da suka faru ɗayan ba zai wuce ɗayan biyu uku zuwa huɗu ba. ko dai zamanto cewa matsalarsa tsakaninsa ne da mawaka sufaye, ya ga yanzu suna ta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. shi kuma dama ya samu matsala, yana ganin cewa komai shi kawai kai tsaye ra'ayi ta ina, ko fadar shugaban kasa wallahi yanzu baka isa ka je ba kai tsaye, sai da wasu ba. to yana ganin cewa suna taiwa, sun taso matasa yan ɗariƙu sufaye suna taiban na Fadima, suna irin wannan la'alla sawi da hasada ko kiyayya yana da matsala da su, sai musu hujumi yake wannan maganganun, har ta kai ga janabin na Fadima ma ya soke shi cikin jahilci, ko yana sanar ko bai sani ba. inda yana cewa ba a yaban na Fadima, wai ce ka ware awa ɗaya ka yabi na Fadima, ba haka ake yaban na Fadima ba, yaban annaba za kai sai ka ɗan raba ta kai mata baiti ɗaya, in kai kamar baiti 100. a ina ka samu wannan? bayan kai bina manzo Allah na Fadima kai ba, an kana bina na Fadima manzo Allah kai ba. kenan soyayya taka ma baka iya gano haka ba kai a cikin soyayya taka da kake da'awa. kuma kamar yadda na faɗa, babban matsalar da ya samu, abin da ya kai shi ga hakan shine cewa wannan tunanin nashi, ko a ina duk mai irin wannan tunanin in ka same shi ma'al insaf, sawa'un dan shi'a ne ko dan dariƙa ne ko dan izala ne ko ma dan ina ne, duk mai irin wannan tunanin kai tsaye a ce za a je kai tsaye. misali in dan shi'a ne misali masu da'awar cewa ba za su bi maraji'ai ba, masu irin wannan da'awar, za ka samu ƙarshe wannan da'awar tasu za ta kai su ga halaka, ne. haka shi yana yabansa, yana ban shehunai, yana sa shehunai a waka, sai ya ga kai, saboda zuciyarsa ta samu tsatsa, hankalinsa yana da matsala, sai ga kai ai shehunan ma sai ya bi ta kansa fashali. ga su dai muna jiya a wannan odiyon na magana, yana faɗa wa shi Ibrahim magana, yana zagin sa. wannan tsakanin ku ne da yan faira. to sai ga wannan kai, sai ya ƙara matsawa gaba, yanzu ya ce na faɗi ma yana ganin bai cancanta a yi ta, annabi kawai za a yi ba. jayin magana da farko gama garin mutane da jahilai za a ce wannan masoyin annabi ne, kawai annabi yake so shi, kai tsaye annabi kawai. jahilan mutane haka zai bayyana musu. amma menene nan gaba wallahi ana matsawa gaba zai ce kai annabin ma ai Allah kawai kai tsaye. bayan yana cewa yana sukan magana tawassuli ba, magana tawassuli yana suka na faɗi sun ce akan domin ahlul bait alaihi salam Allah ya halicci duniya albarkacin su ne. to nan gaba in ya tashi, yana tashi, abinda zai fara yi shine zai ƙara tashi daga wannan. yanzu ya gama da shehunai, ya zo kan na Fadima, yana gama da na Fadima, manzon Allah ma zai zo ya ce ai annabin ma kawai zai tafi, sai da ganin kansa da kansa zai da yabo, domin nafsu ce take ɗibas. yanzu da ya gama zai tafi gaba, zai an gama da shehunai, an tafi kan na Fadima, ana gama na Fadima sai annabin ma ce wajen Allah za mu tafi kai tsaye. Allah ma ana zuwa zai ga kawai sai kanshi, babu ma kowa sai shi. dama masomin hauka kenan, fara tsattar da yau. wannan shine kusan ainihin, ko dai yayi dan hasada daga rigima da yake da tsakaninsa da su, ya ɗebe shi wannan, ya je yana musu yana wannan maganganu, har ya taɓa janabin na Fadima ma ya sani ko bai sani ba. sannan abu na biyu, illar da ta jawo yana yin wannan tunanin nashi da ya ɗauka cincin yake ta yawo, yana cewa ai kaza kai tsaye zai tafi kai tsaye. duk gama garin mutane da jahilai, duk wanda aka ga ai kai wannan ai shi kawai kira yake zuwa ga annabi kai tsaye, sai ce ai wannan shine na gaskiya. amma ba haka bane ba. ko fada shugaban kasa zaka shiga sai da wasu, bari fada manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ita ce fada ta hakika, fada ta alfarma.
kuma yana iya kana da awa soyayya kana bambance cewa soyayyar na Fadima daban ko yaban na Fadima daban yaban annabi daban, wallahi soyayya ta kama baka cika ba. In dai kana ganin yaban annabi daban yaban na Fadima daban, ai in kai yaban na Fadima kai yaban na Fadima to duk cikar yaban nan da kai wallahi manzo Allah kai wa. In soyayya ka ta sa ka gane ka, in dai ka kasa gane haka to lallai soyayya ta ka kwankwashi ma soyayya ta ka da kake da awa kana ganin tutar kace daidai, kana ganin wai annabi ma tutar ka zai bi. Subhanallahi. Sannan kuma a ƙarshe bana so na tsawaita, da ina cewa bana so in tsawaita, da ƙarshe shi ma ina son yi amfani da wannan dama in yi kira zuwa ga ainihin su kansu masu yaba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato sha'irai. Ya kamata ya zama to cewa duk wasu masu yaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama su san cewa ko yaban iyalan gidan manzon Allah da ba sauran bayan Allah, ya kamata ya zamanto cewa bayan sun tsarkake zuciyarsu sun yi ainihin tsarkake tunaninsu, ya kamata ya zamanto cewa sun yi shiri sosai wajen tsarkake da saitawa da daidaitawa da faifayewa da rerewa, wato su rairaye su daidaita su tsarkake lafuzan da za su yi amfani da su wajen yaban 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su tsarkake lafazansu, su tsarkake ma'anonin da za su yi amfani da su, su tsarkake ainihin kalmomin da za su yi amfani da su wajen yaban annabi ko wajen yaban ainihin 'ya'yan annabi. Domin yanzu ko shugaban ƙasa ko wani sarkin garinku ko gwamnan garinku za ka je ka yaba, za ka tsaya kai tunani ka ga wani kalmomi zan zaɓa in yabe shi in koɗa shi, kan je in ɗauko kalmar da ni a maimakon in yabe shi in ci mai mutunci. Dole mutum ya kalli wannan. To ko sarkin garin ku zaka wannan sai ka kalli, to ga ina ga kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kankat ko iyalan gidansa. Da haka mawaka ina kira gare su gabaki ɗaya da mamu kanmu ga duk wanda zai yabo ya zamanto cewa ya zaɓi kalmomin da zai amfani da su, ya zaɓi lafuzan da zai amfani da su, ya zaɓi ma'anonin da zai amfani da su, ainihin ya sa nutsuwa sosai a cikin duk abin da zai faɗa. Zamanto yana faɗa duk abin da ya ga dama. Duk da yanzu zamani ne ya zamanto ya zo da hakan cewa zaka ga kowa kusan kowa waka to da an tashi wani ci da karfi yake waka ba wai koyaye ba. Kuma ya kamata masu yabo su zaman to cewa san ba a yin yabo sai da ilimi. Yanzu shi na yana faɗa yana cewa ku je ku ilimi, na'am magana gaskiya ce ya faɗa, amma yana nufin barana da ita. Yabo baya yiwuwa sai da ilimi. Duk sanda ya zaman to mutum ya yi zurfi a ilimi, ya samu karatu sosai, ya fahimci ilimi, to zai zaman to cewa yabansa ya fi bambanta da wanda ya zaman to bai yi karatu ba. Da haka ba a yabo mutum ya ce kawai yabo zai sa a gaba, dole ya zamanto ya tashi ya nemi ilimi, kuma ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake kalmominsa, ya tsarkake maganganun da zai amfani da su. Dan kai zamanto cewa ko da yana da tsarkin niyya zai faɗi wata magana, yanzu irin waɗannan wanda suke da tsatsa a zuciyarsu za su to su yi amfani da wannan su soki wasu, su ce ai ga abin da suwana suke ko ga abin da suwana suke yi. Da haka dole mutum ainihin ya yi taka tsantsan a wannan janibi, ba a wasa a wannan halarar manzo Allah da halarar iyalan gidan manzo Allah. Mutum ya tsarkake kalmominsa, ya san me zai dinga faɗa a cikin yabansa, ko ba don kuma ba shi in yana yi da kyakkyawan niyya, to amma kuma mutane in suka saurara me za su ji, kuma ya san duk abin da ya faɗa sai an tuhume shi akai. In ya faɗa abu na barana ba daidai ba sai an tuhume shi, kuma zai iya hallaka da wasu abubuwan da zai faɗa a cikin yabansa. Kuma ko babu komai akwai masu tsatsar zuciya da za su fito su soke shi misali, ko da shi yana da kyakkyawan niyya. Sannan kuma shi ma yana da kyau, musamman irin waɗannan shirbici da wannan mutum ya fito yana nuna ya ainihin ya yi waɗannan maganganu da suke ainihin lazumta taɓa janabi na Fatima salamullahi alaiha, yana nuna bata kamar yaban nata ma yanzu, kamar yadda da ake cewa bai kamata a ringa yaban shehun kawaye, to yanzu ya zo kan halaran na Fatima yana irin wannan maganganun. To da haka yana da kyau a nan ina amfani da wannan dama ina kira ga duk sha'irai na manzo Allah, musamman a birnin Kano da ma Najeriya baki ɗaya, kamar yadda ɗazu na faɗa a rubutu cewa su haɗa ƙarfi da ƙarfi, a ce samar da wani gagarumin majalisi na kwana, a ce wannan majalisin ba abin da za a yi sai kwana ana yaban na Fatima salamullahi alaiha, ana koɗa ta, ana mata kirari, ko dan zuciyar wannan mutumin ta bakanta, yana cewa ka a yabi na Fatima, ai annabi za a yaba kaza da kaza. Shirye man manza bai san yaban na Fatima yaban annabi bane. To ma samar da wani majalisi da za su kwana suna yaban na Fatima, su kona masa zuciya da wannan. Kuma inda Ali ya manto sun samar da wata musabaka ko gasa ta rere yaban na Fatima, a yawaita yaban na Fatima a wannan lokaci. Ya zamanto cewa sun shirya gasa ta da kyaututtuka da abin da ya kama da haka na yaban na Fatima salamullahi alaiha. In ya so ya mutu da bakin ciki, da yake cewa wai ce ma ka ware wai awa ɗaya ka yi bina da Fatima, subhanallahi, kuma da sunan musulmi.
tunda kuma yana da awa soyayya, ai tunda soyayya ka wallahi ka kasa gane cewa ya banna na faɗin ayyaban annabi ne, to wallahi ka je ka bincike soyayya da sauranka. Kana ba iya raba ɗaya biyu kenan, kana raba ɗaya biyu kaga da sauranka a soyayyan ma. Da haka bana so in tsawaita, wannan ne a dunkule. Wannan mutumin kamar yadda na faɗa tun da farko, wallahi inda zuwa ya je ta surutansa akan yan fadimiya, to ba ruwanmu da shi wallahi, tsakaninsa ne da yan fadimiya. To amma ya kama ya ce yan shi'a da ya ce da yan fadimiya da yan shi'a, musamman da ya zo wajen kalmar yan shi'a sai ya faɗi wannan maganar shahararriya da ake faɗa cewa mala'ika jibril ya yi kuskure saboda wauta da toshewar basira. Damsul basirati, aina mala'ika jibril na farko ma'asumi ne, aina ya kuskure. sannan cewa kamanta cewa yan shi'a ba sa kudurta cewa imam ali annabi ne, yan shi'a suna kudurta imam ali ba annabi bane ba, to amma ka danganta musu saboda shirme da shirye